kullun zama jingu Jatau ya kini ya aiki lafiya kullun aiki na kai kana da matsala mutumina kullun ina tare da kai ina ba concept ka dinga ganewa kai in kana tare ni kudi ba zai ma wahala ba ta manya kudi ba zai wala ba ta yaya ne akwai wani harka da zan koya ma na samun kudi ta yaya ne cikin mutunci amma sata ne za a yi ko me ba sata bane men ne ba sata bane me akwai ka san yanzu yan matan nan suna da kudi gaskiya akwai kudi wurin mata ina su kudi ba su bani to na gano hanyar za mu anshi kudi a hannun mata Jatau in dai ka yi da kyau za mu samu kudi kana ji ina jin ka wani da alkala ne una idan ka gani da budurwa ina cilin kawai zo ka rike ni ka kwakume ni kai wallahi kana bina 10,000 sai an baka kai kana sala ci bana cina to tsaya talauci ya kashe ka kamenya a je na ga ka di mata kawai ce ina bika kudi kawai ka rike ni ka ce na baka 10,000 ka to ka sayam na a je a cira dan sanda ya za yi kina idan an kira yan sanda ni yan sanda ne suke yankin nan muna tare da su kana hukanka kana tare da su amma yanzu ka ma dembe da kai kama yin da una mata na tafiya ka a je na ga ka da mata kawai muna fiya kawai rike ni ka ce kana bina 10,000 diyar za a yi 10,000 ko 5,000 10,000 kai amma mu ci 10,000 yan yawa ba to dama a je a saya mana mahaukaci ne abokina kai a je a samu 10,000 nan ni na a cikin 10,000 zan baka 3,000 ila 7,000 na ba zai yi ba Jatau ka ji kana da matsala Jatau ba na ji za a yi ciwa to ne kuma ba kirmi za mu raba 10,000 za a raba 5,500 to zina za ka ji rubutun bi ka baya kama mun na ci ko yanzu ka gane yanzu zan shiga wannan layin ka gane ina wajen mai tsiran nan na kan kwana wuri talla me sire ci na ko gurin talla me na ma sarauna akwai ɗan mata wanda na san su suke zuwa suna dan siyan nama a wurin zan dan fake sun taso in biye su yanzu zan bi ka ne ko kowa zai daban zaka bi ta nan bi ta nan to ka bi na ni sai bi na to shikenan kai kan ba za ka gane mun ce zan ya ba ya za a gane mu har kalla wannan ki ya shi shage Jatau ya gode ba rayuwa ne da kuma ma yawa alhamdulillah Allah ya tuna maka tiri Jatau ya akai munahici Allah ta'ala na rana aja nan wannan ja na ga Jatau ya faru ne ana ma tambaya me ya faru sai gani ji Allah haka ne mun yi teke saboda Allah Jatau ka kai ne wannan to ka je mutane su zuga ka ci wala sai ka ban kudi nan yau kai Jatau kana da matsala me yake faruwa ne ajiya ba ka san abun da ya faru ba wannan ya zo ya sa kudi sai ya ce zalai baya bin da mun kai shi yau ne Allah ya tone maka asiri na ce maka kudin ka kai hakuri ba ruwa kam nan yi ka rufe min baki ajiya nauni ajiya lafiya na gajiya wannan ya zo ya sa kudi sai ya ce zalai baya bin da mun kai shi yau ne Allah ya tone maka asiri nawa ne kudin nan ajiya kana ji ko da farko da ya zo na bashi 3,000 to kana ji sai na zo na bashi 1,500 ko to da na baka 1,500 ajiya sai na kara maka 1,500 da na tuna 1,000 ko sai ma 1,000 kuna kai akwai wani nama na kara ma 1,000 to 10,000 kenan za a baka kaje zan baka kaje gobe za a baka na ruwanka na yi zan biya sa kudin sa kawai Jatau baby kai me yake wannan biya sa kawai ni ga ina ruwanka me da mi da kai mun yi ci Allah ta Allah ka zo ka hada mutane jama'a ka zo da ke baya kana musu dariya kai ga mun yi kana da matsala Jatau to sallan ka karshe kana bina kudi sai na zane ka ina ruwanka mun yi ci bas kama mari hafisa ka je ga mu na bina kudi sai na maka duka ka tsaya ka ci man taron can mahaukacin baby ni wannan da kake gani ko ka tsara an san kudi a gurin irin mutanen nan gara ko nawa kake bukata ni a hannuna ka tambaye ni dauka ba matsala bibi wannan ma matsala ce ta faru wannan irin tozarta ne aka siya ka samu bibi aka si ne wannan tozarta a ce wannan ya kai ka hanya yana ce aka si ki rabu da shi wai ka bashi kudi aka siya ka samu dan Allah ka daina an san kudi gurin wannan mutanen ajiya an lafiya dan fulani dama da gaske ne za ka kara mata dama da gaske mata da auren yana yi wancan wanda ka ajiye a gida fa dama fadan da kake faɗi haka ne yana da mace a gida
wallahi wannan azzalumi ne. Wai da man kana da mata? Shin manta da shi me yake faɗa? Wai da man yana da mata? Wallahi yana da mata fa ake gaya min kana da shi. Ka tsaya ka bata min lokaci na kake ci min mutunci da amana. Azzalumi ne kana ganin shi haka. Ba ni ba kai kowa ya sabbarsa. Kawai ni yanzu maka. Dan bana nan da iska maka. A biya da 10,000 na ma da yanzu da biya maka bashi. Ba wani zancen dan iskan maka da ya ci ka biya ni kawai yanzu 10,000 na kowa ya sabbarsa. 10,000 ki. Ka ba ta sai mu. Ka tsaya kana ta bata min lokaci 10,000 me yasa kai baka biya ba. Wallahi a Kano ba mota yanzu nan emergency yanzu wallahi yanzu a wurin nan ba Kano ba mota ka gan shi nan baby wannan zaki dauka magana shi ko ba wani zance zaka yi magana kai da kula ne kai ko ba birki gabara jama'a da to ya kai ni an samu matsala fa dama ya wani dama na jajira mama boy ka tira na waya me ya faru da to Kano ba mota Kano ba mota a hauro kam na tafi kana ji ko ta tashi wala ta tashi auzu billahi asirin mu ya toni kama ya tashi kudin nan da aka baka 10,000 zaka dawo da su zai dawo da su dole ne wannan kai kana ji sai kani da Allah na sani an ba 10,000 wannan to dama saboda karshe rijima ba na so a cici sai na cire nawa dama ka ci a din an kawo mutu amma dawowa za ka yi da su a hada su a maida mu kudin shi kai ne ka ce ba da yi ma mutu cuce za a raba biyu ne doka rabi kai ka bashi cutan ba ta cuta ba to okay dama na gaya miki yana da ka mata fara ni kai ka rabi diuna mun yi ci ala ne mun kai sala ya kai shi ka dan buro banku kana ji riga wannan ka gani 1 2 5 ha jatau dubiyar nan ba anan zaka fara sauran dubu kana ji daman 10,000 2,000 da 5,000 da na cire una na yi jara una na yi mai alamin na sai una na jara una ana yi mai bakasin da a san kenan to kana ji ko sai kudin da ya rage da na je jira mama kudiri sai na samu kare sai na ci a je mu kafa kare ne baya ai ko kafan aladi ka da wuya za ka rara kudin ne za ka rara sauran kudin ne to shi kenan bari za a zo da shi a za a zo da shi da mana jatau wannan baiwa Allah na san mutunci ka zo da shi buhu a bata kudin da kowa yanzu to kana ji kari cece wannan na zuwa a zo mana wannan keken ai ba zai 5,000 ko zai yi na wai zai sayar maka da wannan 5,000 sauri kawo mana kudin muna da matar ka sauri kawo muna da matar ka dama na gaya miki wannan munafiki ne yana da mata a gida da na siya una cece kaman sata cece una nai ba kai munafiki ne wallahi ba da 10,000 na kaman yaya zan ga 5,000 in ce ka ce min in rike na zama mun wannan kayan keken ne ma sai ya maza ni kudi na 10,000 kashi na bada to ya zan yi da keke me zan yi da keke cin gida ko ki makana ki kaman yaya hauki da kike maki wai a gidan mu ni last yawa billahi la ilaha illa huwa sai an baki 10,000 keken ka da 70,000 70,000 aka satan mun yanzu kuma na ganta ina 70,000 ina dan ban 5,000 dan ban 5,000 da keke na ta ban 5,000 wannan 70,000 da 70,000 aka sato min keken dan Allah kai hakuri mana ina sai ka keken nan yanzu nan wani yanzu nan jato ka keken nan yanzu sai ka kama gina dan Allah kai hakuri 70,000 ina sai dan ka Allah kai hakuri